Kauna ce cikin raina ne dai. Guna ma akwai zance sai dai. Sarayya lamura za su zama daidai. Sauti ban da muryar ka ba na je. Ki ce walwalar raina kin ji. Ba kai wani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Abdullahi Aliyu, wanda kuka fi sun da TK Dan ZAMFARA. To ina wa kowa da kowa fatan alheri, jama'ar mu, masoyan mu maza da mata, Najeriya da ke Ghana, Libya, Niger, Chadi, Cote d'Ivoire, Burkina Faso, duk da Saudi Arabia da sauran jama'ar da suke da kasashe. Ina muku fatan alheri. Kamar yadda kuka sani, ina saka muku waƙoƙi a channel mai suna TK Sound TV. To yanzu wannan karon kuma zan ci gaba da saka muku waƙoƙi, sakamakon na je dogon lokaci ban saka muku ba. Insha Allah zan ci gaba da saka muku. Sannan kuma ga wani albishir babba mai daɗi, zan rinka saka muku aiki na watan azumi, comedy da kuma wa'azi, wato faɗakarwa a cikin wannan watan azumi mai zuwa. Insha Allah fata na ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa. TK Sound TV na ku ne. Na gode, nima na wani fatan alkhairi. Kar ku mance a yi like, a yi sharing da comment. Fatan alkhairi. TK na ku. So dalili ne Kadar ku saka goya ne. haka sirri ne. Babu kai ina zane. Bani mamaki na tsaye gashi ya zaune. So yayi mana amfani. Ina son ki sani ba karki bar ni. Ni ma kaga kai kadai na dare ne. Idan ga ki dole ne magani. Kasaran ka babu kai ba su kunni. Soyayyar mu ai da sauran bayani. Ina barka o'o mai sai bani. Na hauka yana alaka da jini. Silar addu'ar mu ce an ka sanni. Kuma za a ce ba za a sallama ba. Ni ma da ya san ka. Kauna ce cikin raina ne da